To, wasu boyayyen al'amura muka ɗauko guda biyu kada mutum ya ce gulma ce ko munafunci ne ko kuma tonan asiri ne a cikin masana'antar Kannywood. Abu na farko dai Adam A. Zango ya yi auren sirri. Sakamakon dama wannan auren nasa shine na sirri guda biyu wanda ya so ya yi, ko kuma wancan auren da ya gabata ya yi shi a sirrance. Auren Safiya wanda kuma canja lokacin shine ya bada damar aka yi sirri sakamakon yana tunanin wani abu zai faru. To a yanzu haka dai Adam A. Zango ya tsallaka ƙasar Nijar inda ya auren sirri. Ma'ana dai ya yi auren a sirrance ne ba tare da an sani ba, kawai sai da ya bayyana sai aka gani. Kafin mu tafi wancan gadan-gadan akan maganar auren Adam A. Zango da yadda abin ya faru, za mu ɗan taɓa tsokaci akan mawaƙi Rarara tare da jaruman masana'antar Kannywood. Yadda masana'antar Kannywood take neman ta rushe, jarumai da dama suka haƙura da fina-finai suka koma waƙoƙi na Rarara. Dai mawaƙi Rarara kamar da aka sani ya samu shiga a wajen shugabannin ƙasar nan, a inda yake zuwa yake ɗebo jaruman masana'antar Kannywood yake yin waƙa da su, wanda kuma hakan ta sa shi ta nan ne mafitarsa yake bullewa. Su kuma wayannan jarumai ganin ba su da wata mafita, su ma an ba Rararan suka makalewa ba, in ya samo ya san musu suka makale da shi. Amma abin takaici, abin mamaki, inda mai hankali zai gane cewa akwai lo, akwai burma-burma, akwai takalo ba a cikin tafiyar. Kalli yadda jaruman masana'antar Kannywood da aka san su da rawa da waƙa da girgiza jiki daga mazansu har matansu, amma wayo su ne suka wayi gari suke kallon Rarara yana rawa suke dariya har yake burge su. To mai tunani idan ka kalli can Musa mai sana'a ne a gefensa, a nan gefen kuma Lawan Ahmad ne, waye zai gaya musu rawa, waye zai yi wata rawa ya burge su? Kawai dai kana gani ka san harka ce ta takalo ba, mu lallaba mu tsallake mu samu namu. Za mu koma kan maganar Adam A. Zango. Kamar yadda kuka sani cewa mun sanar da ku cewa mawaƙi Adam A. Zango ya yi auren sirri a ƙasar Nijar. Yin wannan auren sirrin da an ga cewa rabuwar Adam A. Zangon da auren nasa, wanda da maza suna yin idda da tuni sai ya yi idda sannan zai yi aure, amma tun da babu idda take dai gashi ya je aure. Wanda kuma sarkarsa ta yi maganganu a cikin shafuka da dama, ta nuna cewa ba wata matsala ce ta faru da Adam A. Zango da 'yar tata ba, a'a Adam A. Zango ya rabu da matarsa salin alin, sai dai kawai gwajin genotype ne ya bada matsala, wanda wasu mutane sun gano cewa abinda wannan sarka ta faɗa dai zai iya yiwuwa dai kamar ta faɗa ne kawai don ta ɓoye wancan abin na ɓoye, wanda mu ba mu niyyar tunanin faɗarsa a cikin wannan shiri ba. Idan sarka Adam A. Zango ta ce gwajin genotype shine ya hana zaman ƴar tasa ko kuma zaman ƴar tata a gidan Adam A. Zango, an samu shi a jininsa AA ne a ɓangaren genotype, ita ma kuma gwajin jinin nata AA ne a ɓangaren genotype, a AS da AS, wanda kuma wasu suna ganin cewa wannan ma zai isa a yi aure. An yi aure da yawa ma a haka. AA da AS akan yi, SS da SS ne ba a yi, amma AS da AS ana yin aure. Wannan maganar ta dai kamar ta yi pretending ne, ta kare waccan magana da take kokarin fitowa, wacce muka alƙawarin sai mun gaya wa mutane sakamakon ɓoye-ɓoye da suke yi, musamman ma wannan auren da Adam A. Zango ya je a yanzu haka a ƙasar Nijar, kamar ya watsa waccan matar ƙasa a ida ne. In dai akwai waccan gaskiyar maganar da Adam A. Zango ake ta yama ɗiɗin cewa ya ce ba zai ƙara yin aure ba da ya rabu da wannan, kuma babu irin yabo da bai mata ba, ita ma babu irin yabo da bata yi masa ba, Maimuna kenan, kuma aka ga yayi